Dalilai guda huɗu kacal da ke sa mace ta maƙale wa namiji har iya rayuwarta. Guda huɗu ne kacal suna sawa mace ta maƙale wa namiji, ma'ana ta so shi da zuciyarta da ranta da ƙwaƙwalwarta da tunaninta har abada ba za ta daina ba. Dalili na farko shi ne mutum ko kuma in ce namiji ya kasance mai kyawawan ɗabi'a, mai kyawawan halaye da kuma kulawa. Idan namiji ya kasance mai kyawawan ɗabi'a ne shi, mai halaye ne masu kyau, mace takan so shi sanda har abada ba za ta daina ba. Uwa uba kuma namijin nan ya kasance mai kulawa. Kulawa a nan da yawan mutane ba su san me ake ce ma kulawa ba. Kulawa ba wai ka ganta kai mata magana ba. Wani lokacin tana cikin mutane kai mata magana. Yes, mace tana son kai mata magana a cikin mutane, amma mutanen nan ba maza ba. Tana buƙatar a cikin ƙawayenta waɗanda suke ji da kansu, misali idan ka haɗu ka cika, yes, ka je ka same ta kai kaɗai kai mata magana ba tare da kai ma sauran ba. Tana son wannan. Tana ce mishi kulawa, amma abin da ake nufi da kulawa a nan shine kin ci abinci, kin yi sallah, ina za ki je, yaushe za ki dawo, da su wa za ku, me za ku yi, daga nan fa sai ina, kin je Islamiyya, me aka karanta. Wannan abin mace tana son shi. Sai dalili na biyu, mace tana son mai riƙon amana, mai gaskiya da riƙon amana. Idan namiji ya kasance mai gaskiya ne shi kuma yana da riƙon amana, to mace tana jin daɗin kasancewa tare da shi. Riƙon amana a nan shi ne duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya, kuma duk abin da aka baka a same shi yanda yake. Idan ta gaya maka cewa za ta zo, ka ganta. In ka ce mata za ka je, ta ganka. Duk abin da ya faru tsakaninka da shi ya kasance da ita, ya kasance a kan gaskiya. Wannan shi ne dalili na biyu. Sai dalili na uku, mace tana son namiji ya kasance lively person. Lively ma'ana mutum mai ƙoƙarin wanda ke koda lokaci a cikin farin ciki, mai ƙoƙarin sa ta farin ciki ta kowace hanya. Ta hanyar gaya mata labaru masu kyau, ta hanyar creating jokes, ma'ana ya dinga mata wasanni na barkwanci, ta kasance cikin farin ciki duk lokacin da ta gan shi. Ko murmushin shi ta gani ko dariyar shi, ta san cewa yes, haƙiƙa zai iya sa ta farin ciki. So mace tana buƙatar wannan. Sai dalili na huɗu wanda zan ba muku shi masu sauraro. Dan Allah, dan Annabi ku gaya mana wani dalili ne na huɗu wanda ke sa mace ta maƙale wa namiji har iya tsawon rayuwarta.